Lambun shakatawa na Brookside Garden wanda ya taba cin wata babbar lambar yabo wanda bangare ne na gandun shakatawa na Wheaton ko Wheaton Regional Park wanda ke yankin Wheaton-Glenmont na karamar hukumar Montgomery ta jihar Maryland ta kasar Amerika tafiyar kimanin minti 32 daga birnin Washington DC a motar safa Lambun na Brookside Garden na da fadin eka 50 da koren yankin kasa da kyakkyawan kurmi da sassan ruwaye da fulawoyi da dabbobi da itatuwa na marmari da dai sauransu kuma yayi iyaka da wasu lambunan na daban ciki har da gandun shakatawa na Wheaton kafin in shiga cikakken bayanin yanayin wannan lambu mai ban sha'awa bari in yi wannan shimfidar lambun na Brookside Garden na jihar da ta fi kowace arziki ne a Amurka wato jihar Maryland sannan a karamar hukumar da ta fi kowace arziki a jihar ta Maryland wato Montgomery mai headquarter a Silver Spring jinsin turawa tsantsa dai suka fi yawa da kashi 57 cikin 100 na biyu da turawa tsantsa sune turawan Spaniyawa masu kasan kashi 17 cikin 100 da bakaƙe su ma da kasan 17 cikin 100 akwai ƴan Asiya kuma masu kasan 13 cikin 100 da dai sauran tsararin jinsuna ma'ana dai Kodai yake sauran jinsuna sun karu sosai har yanzu turawa tsantsa ke da mutakar rinjaye a karamar hukumar ta Montgomery koda ku kaɗe bi muna turawa irin Spaniyawa da makamantansu saboda haka ba abun mamaki bane kaga lambun na Brookside Garden ya dau irin salon yadda turawa kan kawata wuraren shakatawan su Lambun na Brookside Garden dai kamar sauran sassan gandun shakatawa na Wheaton-Glenmont mallakin karamar hukumar Montgomery ne kuma kullu yomin ake budewa a shiga kyauta kai har ma akasarin hidimomin da akan yi a lambun kyauta akan yi umban da abin da ba a rasa ba Lambun wanda aka bude shi ranar 13 ga watan Yulin shekara ta 1969 ko a lokacin fall wato lokacin da ganyaye ke zubewa yakan burge masu ziyara kuma kamar akasarin lambunan shakatawa da aka sani yana da sassa daban-daban a zahiri ma wannan lambun lambuna ne daban-daban wanda ya hada da bangaren ruwaye ko lambun ruwaye da bangaren fulawoyi ko lambun fulawoyi da bangaren bata fulai wato malam bude littafi ko lambun malam bude littafi da shiyar yara kanana da lambun kanshi da bangaren rainon wasu tsirrai da lambun gud da aka yi shi da tsarin Japan mai cike da itacen gora da itatuwa dangogin beech masu cike da ganyaye da itatuwa dangogin conifers masu siffar curin gidan zago da itatuwa dangogin dogwood masu laima da tsirran grand cobas masu lulluba kasa akwai shirayoyin da aka dade su da blue din duwatsu na musamman gwanin ban sha'awa wato marble terrace Akwai wani samfurin gidan shayi irin na Japan a saman gabar wani karamin gulbi da ke makare da kifaye musamman jinsin koi. Akwai kuma lambun jinsin fulawoyi masu tsawon rai wato perennial garden cike da wisteries da roses da jasmine da stephanus da dai sauransu wajen sama da 20.
Wani wuri kuma mai matukar ban sha'awa shine bangaren duwatsu ko lambun duwatsu wanda aka tsara shi da wata siffa tamkar bayi akai ba. Akwai kuma lambun furanni dangogin rose ko rose garden mai kunshi da rugosa da grandiflora da miniature da floribunda da shrub da dai sauransu. Akwai kuma bangaren furannin gwaji ko lambun gwaji wanda ake kira trial garden inda ake shuka da kuma dasa furanni da sauran tsire-tsire na gwaji. Amma kuma ake yin sa ta tsari mai ban sha'awa ga masu sha'awar askakkun furanni. Wannan bangaren ma akwai shi inda zaka ga anwa koren furanni aski iri-iri gwanin ban sha'awa. Bangaren da yafi kowane yawa shine kurmi mai danshi mai koren ganyaye masu bada lema inda zaka ga bareyi da kuregun Amurka da zumo da tsuntsaye iri-iri da sauran dabbobin dawa. Amma banda zaki da giwa da raƙumi da sauran manya ko dabbobi masu hadari. We'll be right back.
amma ga wasu yara kai har ma da wasu manyan babu abin da yafi ban sha'awa a wannan gandun shakatawa na Wheaton-Glenmont kamar yawatawa cikin wani karamin jirgin kasa wato Wheaton miniature train. Thank you.
Bye bye na cikin jirgi da ma masu kallon wannan bidiyon.